Alaikum barkamu da warhaka. Barkamu sake saduwa da ku a Zakisa TV Hafsa Zaki. Sunana kuma kamar kullum nake fararo bayani. Yau maza gare ku na zo na san mata za su ji haushin wannan abin amma dan Allah na gano muku wani sirri. Wallahi ku ƙara aure. In ku ƙara aure za ku ji daɗin rayuwa. Za ku more, za ku yi shakalin ku ku fanta ya ku wata ya ku ji daɗin ku babu mai taka muku burki. Amma idan kana da mata ɗaya matsala ne. Ba za a dinga guda maka soyayya ba, ba za a dinga gure ba, bara a dinga haɗuwa ba. Amma da zaran ka ƙara aure alhaji ka riga ka gama jin daɗin duniya. Saboda haka dan Allah ku ƙara aure. Din ne guda ɗaya ya daure ya yi biyu. In biyu ne gare ka ma ka ƙara uku. Ka ga wani tashin soyayya nake gaya maka da ladabi da biyayya. Ka san mu mata muna da wani shashanci daban. Za ka ga mace ita kaɗai ne a gidan mijinta. Yana mata duk abin da ya kamata ya mata amma a lokacin da ta san ita iska ce ita bata da mutunci bata da hankali wasu matan ba sa dafa mazajin su abinci masu aiki ne ke dafa mazajin su abinci wasu matan miji zai dawo ba sanne da zuwa ba gayu yara za su dawo ba za a kula su ba sun zauna sun baje nake gaya maka yanda ka san sun ma haka za su taru wata mace kana iya ka fita ka barta a falo ka dawo ka same ta a falo ko motsi ba ta yi balle hatta gyara wani abu balle hatta bawo mijinta sha'awa wata mace zaka ganta tana magana da mijinta tana cika tana bunƙasa tana daddaga hannu tana nuna cewa ita wata ce ita wata shegiya ce ta aihuta kama ƙasa in yana magana ana wani kallon shi ana ka rashin mutunci sai mata kuma wannan shi ya ajiye ta wani zai kira matar shi yana cikin daki shi yana cikin daki matar shi tana falo zai kira ta wallahi kamun ta tashi ta ji sirri ya ɓaci amma kana maganan ƙara aure alhaji na gano muku sirri da ka yi maganan ƙara aure za ka ga komai ya canza lokacin ne za a fara competition lokacin ne za ka san kai namiji ne dan Allah ku ƙara aure za ka ga ana wani tarirayen kamalan ana wani lelayen ka ana gaya maka maganganu masu daɗi ana gayu ana wani tasowa ku ƙara aure musamman in ka tashi aure ka auro wanda ta san abin da take wanda ta iya soyayya tana maka kirarin na alhaji kana kafa hula shine magana ba wai zaka zo ai in ka auri mata ɗaya alhaji da kai da goro duk ɗaya ne sannan masu faɗin maganar nan ma ka su ce wai alsami ji na ƙaro mu biyu ne damun nima kuma ina jiran ta uku idan za ku yi bakin ciki ya kashe saboda haka in ka ƙara aure akwai soyayya akwai kuma hatta kwanan cin abincinka ina gaya maka an dinga canzawa kenan dan Allah ku ƙara aure saboda wasu matan in ba ku musu kishiya ba wallahi za ku mutu da bakin ciki bakin ciki ne zai kashe ku saboda ba sa kula ku kana da mata ta tana zaune ta zuba gajan kamar an tara kayan wanki eh ke ka mishi ruwa ba shi abinci kai magana gaskiya wallahi tallahi ne alhaji ka cika damuwa haba da Allah ko kuma wasu saboda tsabagen raini hankali ma mazajin su suna musu magana sai su rinda ai ni yanzu na sunfa gayun me zan yi in ta su ba ta san gayu ka kawo wanda za ta yi gayu wanda za ta dinga saka kwalliya nake gaya maka tana fitowa kana ganin ta kana jin daɗi kaga in ba ta fara ba wallahi ka kawo amarya da take sa su wanduna riga da suke dogayen riguna ka lura ka dan bada lokaci ka dan zaka ga uwar gidanka ta kwafa dan haka suke ba su da kunya ba sa yin komai nasu sai sun ga an kawo wasu saboda haka sai ku dinga kawo musu wanda za su koyar da su ku ƙara aure kaga kana da mata ɗaya kai an cuce ka ai wallahi baka ji daɗin duniya ba dan Allah ku ƙara aure ina roƙon ku ku ƙara aure mata idan za ku mutu kuma ni bakin ku ba damuna yake yi ba bye bye.